Jama'a assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi magana akan hashcard. Bayan tsaida mining ko za ku ga cewa har yanzu ana ba da hashcard kuma ana exchanging lafiya lau ba tare da wani matsala ba. Idan ka zo ka buɗe application ɗin za ku ga yana zuwa a wurin airdrop, sai ka zo ka shiga hashcard a nan wurin. Bayan da ka shiga hashcard za ku ga cewa a nan wurin yanzu muna da rock card available, sai mu shiga initiate a nan. Sai mu shiga 5 people, sai mu shiga initiate. Bayan da muka shiga initiate a nan kamar haka, sai mu zo mu copy din wannan code din. Wannan shine code din da wani zai yi joining da shi idan na tura mai. Sai mu shiga copy kamar haka, sai mu zo mu buɗe telegram ta yadda mu je mu exchanging wannan hash din. Bayan da muka buɗe telegram za mu zo sai mu rubuta sunan katin a nan kamar haka. Bayan da muka rubuta sai mu tura. Da muka tura yanzu zan yi copy sai in ƙara turawa a wani group ɗin saboda ya cika da wuri. Sai in zo nan shi ma in yi paste in ƙara turawa. So za mu koma wani group ɗin kamar haka. So wannan yana da matuƙar mahimmanci ya kasance ka shiga groups da yawa na hashcard exchange a telegram. Idan ka shiga groups da yawa, wannan shine zai baka dama ka tura a groups da yawa a cikin lokaci mutane su shiga don ya baka daman executing hash ɗinka da wuri. A yanzu bayan da muka tuttura a waɗannan groups ɗin gaba ɗayansu, za mu iya zuwa sai mu duba mu ga mutanen da suka yi joining. Idan ka shigo a nan wurin za ga cewa kamar babu wanda ya shiga. Abin da ake so sai ka ɗan shiga waɗansu wurare sai ka ta yadda ya processing waɗanda suka shiga ɗin. Bayan da ka zo misali ka shiga project, a yayin da ya yi processing shi ma sai ka dawo wurin hashcard ɗin. A nan wurin muna dawowa za ku ga yanzu mutane biyu sun shiga, saura mutane biyu. Dama na mutum 5 ne da initiators sai kuma joins da waɗanda suka zo suka yi followers da suka yi joining a ciki. So idan muka ƙara shiga wurin profile za mu iya komawa cikin telegram kamar haka, sai mu zo a wannan group ɗin mu ƙara turawa. Kasantuwar yayi nisa da kwai messages tsakanin wanda muka yi asali da kuma wannan. So idan muka dawo sai mu ƙara duba shi kamar haka. So a nan wurin za ku ga cewa mun ƙara samun mutum ɗaya, saura mutum ɗaya. So idan muka ƙara shiga a telegram ɗin za mu iya zuwa sai mu duba wani group ɗin kamar haka. A nan wurin za ku ga da kwai message guda 3, sai mu ƙara tura wannan. A nan wurin da kwai sauran minti 2 kafin mu ƙara tura wannan hashcard ɗin a nan ciki. So za mu iya komawa sai mu shiga waɗansu channels ɗin kamar haka. So a nan wurin yanzu za ku ga cewa wannan bai yi nisa ba buƙatan ka ƙara turawa, saboda idan kana turawa akai-akai ba tare da an yi joining ba zai iya yiwuwa ya kasance an yi blocking ɗinka, an hana ka tura saƙo a group ɗin. Saboda reporting ɗinka za a yi kana ta tura abu ɗaya kuma a cikin lokaci ba a mabambantan lokaci ba. So wannan shine. So za mu ƙara tura wannan sai mu je mu duba mu gani idan sun cika. So a nan har yanzu da kwai sauran mutum ɗaya, kuma za ku ga cewa dukansu da rock card suka shiga, babu wanda ya shiga da sirki. Idan suka shiga da sirki za ku ga cewa tafiyar da hash ɗin yana bambanta. So a nan wurin yanzu sun cika gaba ɗayansu, za mu zo sai mu executing wannan hash ɗin. Asali muna da my hash ɗina za ku ga muna da 334. So idan na zo na yi executing za ku ga cewa ya koma zai ƙaru da guda 6. So a nan my hash ya koma 440 saboda guda 6 muka samu. 34 plus 6 that is 40. So wannan shine a takaice a game da yadda za ka yi executing hash ko bayan da aka tsayar da mining na code.